Musulunci za mu bi shi ne zai zamja gaba, mu ba ma san wani tsari in ba na rabu ba. Musulunci za mu bi shi ne zai zamja gaba, mu ba ma san wani tsari in ba na rabu ba. Na yi saranda na miƙa wuya wurin wakilin rabbana, in aka ce Islamu nabi ni dai na sallama. Islam shi ne gadana a wurin ilahuna, Islam shi ne ‘yanci na sisa na sallama. Ba wani sauran addini in ba na tauhidi ba, ba wani sauran mai uzuri in bai bi Allah ba. Abu Muhammad yana kira dukkan mu zo mu rike addini, mu tashi mu bari yin bacci har mu bi tsarin Alkur'ani. A kwana tashi lallai mu ne za mu nasara, mu tashi mu farka addinin Allah zai nasara. Musulunci za mu bi shi ne zai zamta gaba, mu ba ma san wani tsari in ba na rabu ba. Mu musulunci za mu bi shi ne zai zamta gaba, mu ba ma san wani tsari in ba na rabu ba. Malaman gwamnati na yi zaɓe, wai si zai zama fita, mu ko mun ce a'a, Allah ya mana mafita, nufin su mu rike constitution, wai si zai zama solution. Ina da malami mai education, shi ne gwamma solution, dole mu gane zahiri, Islam movement shi ne solution. Muslim brothers ake kiran mu, ko ina muka je no violation. Mu gane tsarin gwamnati kafirci ne ba ma yi, mu gane muna da ‘yanci dole mu tashi mu yo sauyi. Ana Muslim dole na nuna ko ina na zai shi zana yi. Ni salute to the leader Zaki Sarfuddini, malami na ne ko ka so ko baka so ba, shi ne shirya don uwa ka nazarta ka duba.